‘Ya'yan bagaruwa, ganyenta, iccenta, sassaƙinta da saiwarta suna da manya-manyan fa'idodi. Amma taƙaitaccen bayani akan amfanin ‘ya'yan bagaruwa shine yana kawar da infection. Kamar mace ko namiji wanda suke fama da ƙaiƙayin matsi ko kuma wato infection dai wanda yake iya taɓa lafiyar al'aura na mace ko namiji. A tafasa ‘ya'yan bagaruwa ana tsarki da shi. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga wannan. Haka kuma ana yin garin bagaruwa tare da ganyen sabara domin magance ulcer. Akan sa ganyen sabara ya zama 70%, ma'ana misalin cokali 7 sai a sa garin ‘ya'yan bagaruwa cokali 3, a haɗe su a niƙe su. Kasancewar bagaruwa tana da bauri sosai shi yasa ake son a sa ta kaɗan. Sai mutum ya riƙa shan maganin rabin ƙaramin cokali da madara ko da zuma ko da kunu safe da yamma. Insha Allahu yana maganin ulcer. Assalamu alaikum wa rahmatullah.